Jama'a masu kallon mu barkanku da warhaka, barkanku kuma da kasancewa tare da mu a sashen Hausa ta gidan talabijin DBS inda muke gabatar muku da shirinmu na zauren zance. Shirin zauren zance shiri ne da muke gabatarwa kowace ranar Alhamis da karfe 10 na dare, kuma muna nana tashinin ranar Litinin da karfe 10 da rabi na dare. Shiri ne da muke gayyato bakin mu musulmi su zo mu tattauna akan abubuwan da zai faru ko ya faru. Saboda haka a yau zamu tattauna ne akan tsafta, ko ince gasar tsaftan unguwanni da ake gabatarwa a nan karamar hukumar Duwala ta biyu, inda a kowane lokaci suke lashe gasar unguwanni guda biyu ne kuma makwabta. Saboda haka shi sa muka gayyato su domin su zo su yi mana bayanin wani tsafi suke yi na cin waɗannan gasar, ta wani hanya suke samu. Saboda haka kafin wannan zamu ainihi gabatar da abokiyar aiki na Jamila Adamu wanda za ta gabatar da shirinta na kwalliya. Saboda haka Jamila, barka da zuwa. Da fatan kuna nan lafiya. Lafiya kalau. Madalla. Yaya kin shirya abubuwan da zaki gabatar wa mutane? Eh, na shirya. To madalla. A nan haguna akwai Ahmad wanda matashi ne kuma kun san shi a gwagwar maya na matasa da yawa, dan angon makiya ne. Ahmad, barka da zuwa. Barka da zuwa Allah baran, barka Hajjia Jamila, da fatan kuwa nan lafiya masu kallo. A kara mushimmace ku, muna tare da ku a wannan lokacin insha Allah. Na gode, shi na dawo gare ku. To madalla. To zamu dawo ta bangaren ki Jamila. A yau me zaki gabatar ma mutane game da kwalliya? Magana na wurinki. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Yau na zo muku da wani sirri na rage tumbi, wato teba, wanda zai taimaka muku kuma ya amfana mana gabaki ɗayan mu, musamman ma mata waɗanda suka shiga cikin wani yanayin bayan haihuwa ba su samu wata kila jego mai kyau ba da sauransu. Me yasa na fara da musamman zance mata? Saboda maza yawancin su ba su damu da wannan ba. Waɗansu wai zance in ji Hausawa sun ce maza nasu tumbin in nan ne ado ne arziki ne da zance. To shi yasa na zo na ce zan yi magana musamman na mata, saboda su dama a kullum neman yanda za su gyara jikinsu. Amma dai mazan in maso ma za su iya su yi amfani da wannan actis din da zan bayar. Wani kuma abu da zake so in faɗa kamun fara baku wannan actis, mata suna da sakaici sosai ɓangaren wannan bayan sun aihun nan, sun bar al'ada na gargajiya sun koma na Turawa. Ka ga mace bayan ta aihu ba ta yin jego yanda aka saba yi a da, sai ga ta nan kawai tana nan ta koma yin abinda Turawa suke yi. A da idan mace ta aihu ana samu a yi mata wankan jego da kuma a daure mata wannan ciki, amma a yanzu mun bar wannan al'adan namu na gargajiya mun koma na Turawa. Kaga mace yau idan ta haihu a yau nan ta ce a bata ruwan sanyi ta sha. A baki ruwan sanyi, wannan ruwan sanyi nan da kike shan nan shi ma dai yana ƙara wannan teban da kike gani. To kan cika ku da magana da yawa ga wannan actis da na kawo muku. Na farko dai ku ɗauko concombre, wato concombre. Ku ɗauki wannan concombre kuma ku samu lemun tsami da biyu, ku samu citta wato jinja, ku samu kuma ganyen nana wato feuille de menthe. Idan kuka samu waɗannan abubuwa guda huɗun da na lissafa, ku samu wannan concombre nan naku, baya kun wanke su ku yayyanka su irin yankan nan da kuka ga aka yi a wannan hoto, sai ku samu karaf in naku na ruwa. Ban san yanda ake kiran shi da Hausa ba, kaman butan da kuke sawa mazajinku ruwan sha a ciki. Idan kuka samu wannan, ku samu ruwa lita guda ku zuba a cikin wannan karaf in naku. Idan kuka zuba wannan ruwa, sai ku samu concombren ku da kuka yanka, sai ku zuba shi cikin wannan ruwa. Bayan wannan ku samu lemun tsamin ku shi ma ku yanka shi biyu ku zuba shi a cikin wannan karaf in naku. Amma ku tabbatar cewa ba ku da ulcer, wato
estoma idan kuna da wannan ku yi amfani da lemon tsami guda daya bayan wannan ku yanka shi ma cittan ku wato jinja an karaf in naku sai ku samu kuma fire mountain ku ki wani dan adadi ku sa a cikin wannan karaf in naku bayan kun kammala wannan hadi ku samu fridge ku samu wani gefe a cikin fridge in naku ku daura wannan hadin nan naku a ciki idan kuka aje shi misali waɗanda ba su da fridge a gidajen su su samu wani gefe a bangaren ɗakin su wanda yake da dan sanyi sai su daura wannan karaf in nasu a ciki amma su tabbatar cewa sun rufe wannan da kyau saboda wani kananan kwari kasu shiga ciki idan kuka kammala wannan dalilin da yasa nace ku aje shi cikin guri mai sanyi saboda zai iya baci idan kika gama hakan nan ya zamanto a kullun wannan hadin da kika yi ya zamanto ruwan shan ki ne na kullun wanda zaki dinga sha kuma idan kina shan wannan zaki dinga yawaita fitsari wannan fitsarin nan da kike yin nan kina fitar da mai kone na cikin ki wato grace shi kike wankewa a cikin ki kuma wannan hadin da kuka gani yana wanke mana sosai idan kika kammala akwai kuma wa'ansu da ake amfani da su kaman zance kanunfari ki samu kanunfarin ki ki samu lemon tsamin ki ki zuba ruwan ki a tukunya ki sa shi a wuta ki sa kanunfarin ki cokali uku shi ma ki doki lemon tsamin nan guda daya shi ki yanka shi hudu ki jefa a ciki idan ya tafasa ki bashi ya wuce idan ya wuce ki tace shi sai ki zuba shi cikin leta sai ki dinga shan shi shi ma ko kuma ki samu kanunfari shi ma ki tafasa shi ki samu ki bashi ya wuce idan ya kare ya wuce sai ki doke shi ki tace shi ki tace cikin leta ki samu zuman ki cokali uku ki zuba a ciki ki dinga shan shi a kullum za ku ga wannan zai warware muku wannan matsala za ku yi ta shan shi kuma za ku dinga fitsari fitsarin nan da kuke yin nan da wanke muku wannan mai ne grace nan da yake cikin cikin ku insha Allah za a samu sakamako to mallan labaran nazo karshen wannan shirin nawa sai kuma Alhamis idan Allah ya kai mu to Jamila barka da wannan ainihi taimako da kike kawo amma kafin nan zan yi miki tambaya ne game da ainihi abubuwan da kika faɗa yanzu aka dauki wannan duka aka kika ce aka sa a fridge wurin sanyi a ajiye shi ba za a juya shi ba haka kawai za a ajiye shi kawai in ya tsuma bara a juya shi ba ku dinga shan shi har so uku idan yayi kwana uku a rana ya zamanto ruwan shan su ne na kullum ne a kowane lokaci a kowane lokaci ya zamanto su maida shi ruwan shan su ne idan suna shan wannan ruwa idan yayi kwana uku amma kun san karafi idan suna sha hakan nan ko da yaushe idan ya ragu haka za su yi su kara wani a cikin wannan karaf su ci gaba da sha har kwana uku idan yayi kwana uku sai yanzu su sake yin wani sabo saboda kun san cewa zai yi yauki zai baci to idan kuka wanke karaf sai su sake yin wani sabo to kin ce kuma yana maganin wanke mara yana wanke mara kuma ba maza ma za su yi amfani da shi su maza ma su yi amfani da shi malam ranka ba wanda ma ina son kara mata to bisani da kan ta na ji magana fried mint to shi ana kisa na na kenan ah okay wanda ake shayi wanda kuke shayi okay saka wata cikin shayi aka nuno yin dan kamshin ne aka nuno ah okay shine aka nuno okay mana mai ulsa lemon dami tsaye zai saka ciki ne kuwa saka yanzu da mishi asalin mun sami daki kace ko na daya saboda masu gamantan din nan shine wannan okay mun goda Allah saka da alkhairi to madallah jamila Assalamu alaikum. Amin alaikum salam. To za mu je mu saurari ainihi tallan shayi kafin mu ainihi ci gaba da shirin mu da na gabatar muku. Sai mun dawo za mu. Kamaru shayi na kamaru akwai dadi al'umma ku zo ga dama. Ni wani irin jaraban shayi ne wannan. Duk mazajen mu ka mallake su da wannan shayi. To wannan shayi nawa ba asiri bane. Ba kuma tsafi bane kin gasar nan kamaru ti wannan ganyen shayi ne wanda ake yin sa a kamaru babu wallahi mai gidana ne kuruni akan me to saboda yace ban iya dafa shayi ba wannan shine ingantaccen ganyen shayin da zaki amfani da shi ki ja hankalin mijinki ki ja hankalin abokanan zamanki wannan shine ganyen shayin kamaru kamarunti
shine ingantaccen ganyen shayi wanda yake dauke da sinadaran ƙara lafiya da kuzari baba ne ba abinda nake so a duniya ina shayin kamaru kaga shi kace irin shayin nan take ma in kana ya kaga ma an wanke hamma ta tsararo madalla baba tuni kuma in kai shayi da wannan zaka samu kwanciyar hankali zaka samu nutsuwa baba kaji kaji abin da yasa na kuruta ai na ga ya miki matakar garin Allah zai waye ba za ki mai shayi da shayin kamar ba billahi lazi zaman ki a gidan nan ya kare ki to kwantar da hankalinka ba dai dan wannan da ake wannan sigar fita ba to kaga baba na bane yace ni ma in je in shayi saboda a samu kwanciyar hankali a gidana baban da ke ne baki wannan rai kuwa kin ga dan garin irin wannan ai na tabbatar miki in kana son takakken nutsuwa ka samu kwanciyar hankali wannan haka yake in shayi shayin kamar ai ni lokacin da nazo nan gurin na sha kofi dai na wannan ganyen shayin ki kamaru babu wani abu da yake damuna ai wannan ganyen shayin shine sirrin kamaru ti shine ake sha shi yasa kuma duk lokacin da zaka zo nan ka sha shi zaka ji jikinka ya samu karfi ka sha shayin kamaru ka samu nutsuwa shayin kamaru to madalla baba yaro barka da zuwa madalla yaya unguwar makiya to unguwar makiya lafiya take wallahi to zamu yi magana ne akan ainihin gasar da kuka lashi na tsaftan gari ku ne kuka fito na daya ko muka fito yanda aka saba kuma to mana kuna da wani sirri kenan da yake sa kuke cin wannan gasa a kowane lokaci wasu ma na tuhuman cewa akwai magudi to wani sirri kuke da shi yasa kuke cin wannan gasar shine muke so mu sani ya za a yi wajen gasa a yi magudi haka sauran unguwanni suke fara ita shugaban karamar rokumar duwala tafiyo ma ta yi bayani yaran nan a gasar da muke na cikon shekara ko na tsaftace muhalli to ita mata ce ta sunye sunye a yi magudi saboda an kada mu abin ya kasa domin sunye nasu bincike a duk angonnin yanda aka saba cikin 32 nan cikin na karamar rokumar duwala tafiyo an kasa ta ga dai lallai ko ba wanda suke wato jajirce wato su nuna jarumtansu na aikin gasa wato kamar misali ni ban sani ba kan je faɗi abin da baya nan da ko wasu ba su so angonin nasu ne ni ban sani ba so a baki amma ba cikin zuci ba kun ga namu a yanzu ko a zaune yanda muke nan gani ga Ahmad tun karfe 6 muke waje bai ma ko minti hawa da nayi wanka ba karfe 6 haka ba wai wani karfe 6 na tashi ba bayan dai sallan asalatu kuke zuwa ku soma aiki eh ina karfe 6 da na fadan nan lokacin idan agogon mu ta buga 6 shi mu hadu da kofar saraka ne sarkin mu yanzu a cikin masarauta muna da yanda ake fara da turanci blog wato muna da kurdiye shugabannin layuka muna da kurdunan layuka haka ne a cikin bangaren mu nan 13 domin yafi 13 amma 13 muke to wannan 13 nan kowane shugaban wannan kurdin shi da ake kira blog a yace yake na fitowa da mutane to yana nan kaga a nawo bangare kuma su idan sun fito ni an ne nake dauka shugabantan wannan abubuwan da sarki yake sakani tafiya dubawa sai da blog din kamar ma blog din ne domin mu ne yan blog din blog din haka blog 2 ya fito mana yi da blog 2 ya fito wane har injin na in bibiya su gaba ke dai kowa kofar sa yake tsayuwa ko kuma kuna haduwa ne a'a kowa na nan shi ya an fara taruwa bari in baka sirrin kofar sa shi ko ne shugaban kurdin national line na blog shi kenan yana nan idan an hadu yanzu shi kawai a jira yanzu bakwai na bugawa shi a tare aiki kuma a waya ake wannan to bismillah ko sanar da duk masu shugabannin blog shugabannin wale na lungunan line na blog baya haka na rashe mu kuma yanzu mu rana a bayan sarki kuma su lura da blog yawa mu yanzu shi mu tafa ma sarki bi blog na fari ya duba na biyu har mu zai mu ya kammala sauran su blog wannan abin ba tsafi jajircewa ne kawai to kun ga yanda to ya kuke yi matasa su amince da su fito a wannan unguwanni domin akwai matsala za a iya an tsara komai to amma mutane su ki fitowa yin aikin kuna da wani group aiki ne wanda su ne suke a kowane group suke fitowa bayan sun yi aikin ku biya su kai abin soyayya ce
biya ka ana dan basu saboda duk ba wani zai ci ya shiga cikin kwata ko kuma ci yayi ya tsaftace muhalli eh to da ko wasu kuma suna yin fi sabilillah matasa ne kawai wallahi da akwai hadisi an ba da kai matasa na ciki sofi na ciki yara ma na ciki kanana wato kasa da mu suna nan a ciki to kayayyakin aiki a ina kuke samun shi wanda kuke ba su su yi aikin kayayyakin aiki kafin da mu jira wanda karamar hukumar Duwala take bayarwa ta biyu shi kuma babban hukumar Duwala so masu ke ba yanzu maganan da nake a nan ni aka tura kuma ni aka sunana ne yazo da suka turo wasiƙa sunana ne ta fito eh ku je ku dauka da suna ta fito wannan in ga maka wanda suna ta fara fitowa na kula da anguwa da dare auto defense muna da wannan da muka saka CVM CVM kenan ko zamu zo kansa zamu zo kansa to suna lalata ta fito bayan suna ta fito an ba mu wayannan kayayyakin she suka biyo kuma daga baya suna kuma ta ƙara fitowa she fere magiya suka saka kuma baba yaro Idrisu Adamu Adamu Idrisu baba yaro na zaune sarki kira ne to kaza kaza an kira ka waje kaza she na zo kuma wayannan kayayyakin kuma suka ƙara ba mu ma wanda yafi na karamar hukumar Duwala ta biyo amma kafin da mu samu wayannan muna sayar da kudade mu kaga na bangare na ni da kudade na nake sanna da kayayyaki da dama to an ce baba yaro an ce ku abin da yasa kuke cin wannan gasa saboda kuna tsakiyar kasuwa kuma ƴan kasuwa na bada tallafi suna bada taimako na kudade wanda kuke sa kowani shago yake bada kudi domin a tsaftace anguwa haka ne ina kaga ka taba gani dan anguwani dan kasuwan da yake na hayya zola ya cire kudi ya baka to mi dina so ka tsaftace mashi fili mallan labaran wato babu da akwai wani da ko wanda yafi ma ni dan kasuwa ta anguwa mallan balle ma an ce maka yan kasuwa ma kamar irin nan yamurawa ba wanda ya kasu ta rashin kunya ne da su idan ba tsayawa muke masu bai masu da kunya so so ka ce maka all thing money is before wani ma shega ga an ce karfe 10 ba haka ba ai saboda wannan taurin kan iya irin nasu ne yasa yanzu ake sa kowace alamis ba da ba su dake a wata ba abin ya da yanzu kowace alamis saboda taurin kan irin nasu shega ga su zo wasu zo da sassafe irin ba dama suna da customomin su fara bula suna kasuwa tun ba su ba tsaba mu gama ma tsaddace inda muke yi ba to kaga wannan gai wannan dan kasuwa gai shi sarki mai martaba wani ababan wani abubuwan domin muna da yaran da ake biya kuma ai daukan jaka biyar biyar wallahi muke ba su jaka biyar kaga idan an biya jaka biyar su yaran wallahi da kwan da ake ba da jaka biyar biyar a rana ko a kwa sati a sati idan an yi idan aka yi eh ba da kullun kullun ba ako da yaushe ba da kwan wanda ake ba su jaka biyar da kwan wanda ake ba su biyu da rabi da kwan wanda ake ba su uku to wannan kudin da kuke bayarwa a kudaden da kuke dauka ne ya a gasar da kuka ci na shekara kuke tsarin ku dinga ba su domin ku ci gaba ko kuma da akwai wani hanyar samun kudi ne ta daban da kuke kaga shi kudin da ake samu a ƙarshen shekara wannan shi mu ce mun dauki kudin mu ne eh naku ne wato ake raba inda aka kashe wato aka kashe an mai da mu gure kudin ko kashe za mu ce ba za mu ce duka ba mu samu riba ba kaga ƙarya haramun ko eh haka ne alkazibu aka ce ƙarya ko eh haka shi ne kake gane mu za mu ce rabe daga cikin kudaden kudaden mu da muka kashe ne eh haka ne sannan ba yau eh a yau mutum ba zai taimaka ma da shara da saura domin dan anguwa bane ka kai ma kaga domin murnan aikin da aka yi ko da kai ne mallan labaran dole za ka nemi kai da tsara dole za ka kyautata masa haka ko ba haka ba kuma mai kyauta haka ne to shi sa yanzu idan ka wuce cikin anguwa kaga manya manya kwatamin da suke na anguwan nan ya ba yanda yake jiya ba yau haka ba a shaki tarorwa yau ba an tsaftace shi yawa to kaga kuma ga lungu har cikin kurde kurden lunguna duk mura shiga ana shi sharewa domin kuri ku bar ganin abinda yan mali suke suna wani fashe fashen karfe na kuma da kaida muke masu wallahi da kaida muke masu mali ne masu su ne yan mali ne masu kuma duk wanda kuma yace ce bai wanda bai ji bari ba ba wuce ce me zai ji ho to shikenan to madalla Ahmad ta bangaren ku kuma a Congo kuma kun yi rawar gani a kowane shekara ana yi da ku gaskiya ne saboda haka kai mana bayani wani sirri kuma kuke da shi na cin wannan gasar da kuke samu to alhamdulillah masu kullu assalamu alaikum barkanku da warhaka barkanku da kasancewa da mu a wannan talabijin mai albarka GBS mallam bar na gode da wannan tambayar da kai min a gaskiya abinda zan faɗa babu wani sirri a ciki babu sirri domin abu abu na sani abu ɗaya na sani a rayuwa duk abin da mutum zai yi in kai tsari
to ina jin a ƙarshe zaka ji dadi zaka ci nasara domin duk wahalan aiki ba ma aiki ba duk wani abin da ka sani a duniya in dai har zaka yi tsari mai kyau zaka ga wannan abin ba zai ma wahala ba na farko muna da tsarin da ake da muke kowana kowace asabar eh wannan sarkin mu mu ma mun girma mun samu wannan tsari tun da ya samu shafirin sarki bako wallahi kara masa lafiya kowace ranar asabar ana hada duk shabda block gabaki daya inda ake zama ake magana akan abubuwan da ya shafi anguwa ka san wato tattauna matsaloli gabaki daya anguwa gabaki daya to kai bangaren kula da tsafta wace matsala ka samu a block ka shi kace to ga matsalan da na samu ga kuma cigaban da na samu to anji kai shabda block bay kai me ka samu matsala ka samu anguwan ka ga abin da ka samu ga cigaban da ka samu a ce ma anji a karshe she a tattara in akwai karin bayanin da za a yi saboda su gyara da za a yi kaga sai ma wannan ya tabbata da aya ne ma cikin alqur'ani zakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin kana ganin cewa zaka iya kasancewa kana abu haka ne wani zaka abin zai iya kwanta ma haka ne wani zaka iya mantuwa haka ne wani ko zaka san baka san ma me zaka yi ba amma da za zo ana ma bayani akan cewa to in za ku shara mutane kaza ne fi dacewa su fito in aka yabu kaza abu kaza to kaga ina jin wannan shine farkon sirrin da muke da shi wanda duk asabar kaga ba yi miji wanda yawanci ungwannin ba su da shi wannan gaskiya asabar sai mun zauna za a yi magana ba kawai akan shara ba wanda kace zamu dawo akan abin da ya shafi tsaro wanda ko da yaushe wannan alhamdulillahi anan muka koyi nan ne kusan mafitan duk inda kaga mun tsaya a gasa muke samun nasara saboda akwai wannan tunatarwa na farko kenan na biyu banda tunatarwa za a iya tunatar ma amma baka da kuzari da zaka yi yunkurin yin wannan aikin da aka tunata himma wanda aikin da ai wannan aikin da zaka yi kaga shi zo kasance kuma muna da wa'anda suke da wannan kuzarin da wannan yunkurin da wannan himman yin wannan aikin kana fahimta mene ke nuna ma magana da kai da zo ka tambayi baba yaro akan cewa an ce tunda muna da kasuwa a kasuwa ana ba da kudi ana ba da sauransu to ai abin da yake son ƙara nuna wa mutane ai babu wanda ya kai mu ma wahala ma misali duk aka ce ma kasuwa to ana ake tara duk wani abin da kashi sa annabi ya ce za ka shigo kasuwa ka yi addu'a za ka fita ka yi addu'a ba kawai masifa ai akwai ma wannan daudan ma wanda kake gani da wanda baka gani ba mutum ne zan baka misali ya shiga sai charger charger kenan ya fito a gaban ka zai balle wannan shashin a cikin kwali anan zai jefar da kwali ya jefar ya tafiyan shi ba ruwan shi kwanakin baya shara ya rufe mana hanyar an centralism nan chak ni kwana don bamu da gudun ruwa bamu da gudun ruwa bai shiga bamu da gudun zubar da shara shi sa wannan sabon super fan da yazo kin jana da yazo da yazo shefirin mu tambayan da ne masa matsayin shugaban matasa nace naga cewa bamu da gudun zubar da shara kundin shara ya zamu yi haka ne kasan shi ma mai dan abin da shi ya ce mini ai wannan ba domain sa bane amma zai iya taimakawa tun da ya ga cewa wannan domain kamfanin shara idan shara ta yawa anan ake samun ma duk wani matsalolin da muke samu na sata da cututtuka da sauransu menene ga anan babu gurin guje abin nan shi yake kawo cinkoso anan kuma ake samun wanda suke mana pickpocket suke sata suke abubuwa da dama to kaga wannan shine babban matsalan ka duba zaka ga cewa muna wahala da yawa da anguwan makiyan da anguwan kungun a tsakiyar kasuwa muke yanzu kaman a ce chef de bloc da yake kula da mashe central to ban ce zai iya abin da ma domin kowa zai zubar da shara kowa na zubarwa wanda ya gama sayar da lemu zai zubar ya tafi wanda ya gama sayar da abarbarsa zai zubar ya tafi wanda ya gama to bari ma batun kuɗi dole ne muke tsayawa muke tsari to abin mamaki ne ga wasu da suke ganin cewa muna cikin kasuwa bangaren da ake a cikin kasuwa bangaren da ake jefar da shara ko ta ana gani kuna samun kuɗi warkila wannan kuɗin shi ke ba ku daman ku ba da himma a aiki babu wanda ya kai dan kasuwa taurin kan da ba fali ya da maka yana ganin cewa ai baka san wani abu ba ai a kuɗin da ake biya wa gwamnati ai akwai tax na ijenai akwai wanda shi biya kawai kake a shekara ga baki haka ne suna to kana ganin gobe ka taso sarki ya zo ya turo mutane a zo a ci a bada kuɗin shara yanzu nan babu wanda ya kai in kasuwa rubutu a gaskiya yanzu nan za ga rubutu an tura wa prefect ya tura wa governor minti biyar an kira sarki an fara cewa an samu su anarka a kasuwa sun zo suna aukan kuɗaɗe to abin da nake so nuna ma duk wannan ba shi bane sirrin ba wai kuɗin dan siyasa dan aban nake son ce dan kasuwa ba ni yake samu a muna da himma muna da tsari babu abu da soyayyen wannan yanda yake gaya maka duk asabar ga falika akan shekaran da
kuna son abu mata na ƴan uwa na dangi abokan suka ce ko na hauka ce ne da ka same ni safi da duk alamin ba cikin kwata muna courage kuma babban sirrin ma courage ne domin na ganin ni ban shiga cikin sirrin alƙalai na masu kula da bangaren shara a Dola Dusian ba amma na san cewa babu abin da ya kai shiga kwata ba da point babu domin ba tsarin idan aka fidda magudanar ruwa me yake damu yanzu yana bada maki me yake bamu yanzu matsala duwara ga baki da ba inundation bane shine to inundation yanzu babu wanda muka san akwai NCV sim mu muke daukan duk shara mu zuba cikin ainihin magudanar ruwa sheje toshe anan yake kawo mana duk matsalolin da kake sani ga baki daya na tsafta da sauransu to kaga shine mu bama wasa da wannan muka fara bude kwa yanzu kamar ni wallahi zan iya bude ma kwata daga nan mu kai har waje aminci 15 nasa zan yi balle wannan da rike shi jefar da shi in balle ne yake jefar da shi aminci 15 haka zalika rufewa ma akwai tsarin da yake hadorar dalat a daidai ka dan seta kana jefa shi ba sai ka ajiye da karfi ba jefa shi da fada ya rufu ka ajiye da karfi kana ji a baya to kana ji abin da ke gama to kaga ga sirrukan da muke da shi da aiki da kwazo da duk wani abin da ka sani na ci gaba to madallah zamu je mu saurari sarkin unguwar makiya wanda ya fito yayi mana bayani shi ma game da nasaran da suke samu tunda su ne suke fitowa na daya a kowane shekara yau ya kai shekara nawa da kuke cin gasa yau na akalla dai shekara 13 to a cikin shekaru 13 nan mun doki fili na biyu so biyu to mun doki fili na uku so daya mun doki fari gida 10 so 10 kenan to madalla zamu je mu saurare shi mu ji daga bakin shi sirrin da yasa suke cin gasa wannan kokarin da kuke fara na magana hygiene na tsaftan anguwa muna kokari a kowane lokaci kun san anguwa yana nan ina da block 13 a kowane block 13 akwai chef da block da suke nan kuma suna da nasu notapp to in su muka yi tsari mun yi tsari akan cewa kowane block yayi aiki kowane rana alhamis ni kuma da equipe hygiene nawa ina supervisor to na zagawa ga duk aikin da suka yi inda ba a yi bai aiki ba she in gyara to wannan mun riga mun saba da shi ya fi shekara 10 da muke wannan to ya zama na yana na cikin ƙa'idan aikin mu da kuma wannan aiki din ya tabbata cewa a kowane lokaci mu bamu ratin ranan da zamu yi aiki kamar ranjebi ko kuma wani blog bai aiki ba ko wani bai abu domin akwai equipe da yake aiki a kai ba to yadda ake yadda tura suke fada machine na nan yana aiki don mun tayar na aiki yake a kowane lokaci eh wato ba kawai ran alhamis ba muna yi kuma wata sai ran asaba wata sai ran ladi kuma bayan wannan muna sensibilize duk yan commerçant da suke nan a cikin anguwannin mu akan cewa su saka tsafta a alantur patirensu da kuma given patirensu don su riga sun saba wannan kan mutane riga saba cewa nan fa in ka yarda abu wa nan sarki ba zai yarda ba ko kuma shef da zobu zai yarda ba gara mu yi bice ka da mu yi domin an yar ma wani na zuwa su gaya mu cewa waɗannan masu zubar da dauɗa a gurin nan ke mu neme su ce musu to in kun sake yi za mu haɗa ku da rere ku biya aman to shi sa kowa ya yi resitin aikunan da muke yi wato ka san akan cewa in ka tafiyar da mutane in suka bi dole kowa ya zai bi mu ba mu da matsala da kowa ya in ma da ko ni matsala wani shashi muka zo nan Allah ya ba da karfi cewa mutane za su ji ba mu da wannan matsala kuma baki ma uku kuma da yawa suna da yake yawanci ma a katibin jinne kusan baki ne kamar yan kasuwa muna jituwa da su ba wani matsala kowane suna bayar ma da nasu taimako a ba yaran da suke aiki domin na aiki da kamar yara kamar 30 haka da yake blocking 13 ne kowane block kuma na yi akan cewa kowaye ya samu mutane 5 a block inda akwai inda za mu yi intervention duk 5 in za mu haɗu guri ɗaya mu zo mu yi intervention don akwai tsari mai ƙarfi akwai tsari sosai fiye da mutum yake kamar
don shi sa za ya ce wai au mu ci a ce munu ba za mu saka kuriya na fitowa farko ba mu ce mun dena amma kan ce mun bi ba wanda zai ya ta fara mu da mu wannan domin mu mun so mai ba mu muna karashin mu sha karshen shekara wadansu kuma sun so mai wata biyu ne su tsaya wata uku su tsaya block anguwansu ba sai su karasar ba a suna da block anguwansu guda goma a hudu ne suka yi ko uku ne suka aiki to mu sha uku ne gabaki ɗaya muke aiki a kowane lokaci mari abinda suke taimako kaman karshen shekara haka suna ba ku kaman kowane block kaman wannan karo da yake na da block goma sha uku sun ba mu bread goma sha uku da su pen da su gang da su bot wani ma sun ba da ɗaya wato muna da kaman bread da muka samu zai sha hudu to wannan ne ko suke taimako ka san kuma in dai an ba da wannan ko bread ɗaya da pen biyu ko wani abin ba zai kai ku shekara ba to yanzu muna kokari da yan kasuwa da kuma wanda suka gani aikin da muke yi suna ba da nasu taimako mu sayi waɗansu material wani ma suna ɗan turo da don su bayar a yi a ba wanda suke da su. Madalla yanzu za mu yi magana akan wato maganan tsaro a waɗannan unguwanni. Ahmad unguwar Kongo yana daga cikin unguwannin da ake kuka da shi wurin fashi da yara suke yi a kasuwar. Idan mutum ya zo ada ne wato yanzu ya kare idan mutum ya zo sayan waya ko ya zo wani abu a kasuwa za a zo da karfin tsiya a kwace abin da ya yi mallaka. Saboda haka ka ce ada me ya kawo kuka magance wannan kuma yaya aka yi so mu haka to na gode da wannan tambayan da kai min saboda gaskiya in ka kula akan abin da ya shafi ma tsabtace muhalli shara da sauransu na dan rage karfi na koma kan tsaro because Hausawa suka ce idan bera na da laifi ko da dawa ma na da wari wari to saboda ka gaskiya muna da abin da yanzu yake jawo mutane a duniya gabaki daya babu abin da yake electronic haka ne abin da ya shafi su waya su laptop su abubuwa gabaki daya irin abubuwan na kudi haka ne saboda yanzu akwai waya daya zaka iya saya a miliyan daya da rabi miliyan biyu miliyan uku waya daya kawai da daya haka ne manyan su iPhone su Samsung da sunan da dama to saboda haka wannan abin ne yake kawo mana barayi ta ko ina wanda gaskiya na kula na ga cewa idan muka bari nan zuwa gaba za mu koma kamar san traffic inda ake zuwa su caji da ranar tsaka ake action a kashe mutum ma a ɗauki karansa a matsayina wanda sarki ya ba wa nauyin matasa gabaki ɗaya na anguwa na ga cewa ya zama dole in fito in yi tsayuwan daka ba don komai ba saboda wajen ganin cewa mun magance wannan matsalar wata rana na taɓa ganin wata matan da aka ɗauke wa kuɗi daga nesa aka zo aka ga matan na kuka ina irin masu irin adashin nan kuka uku aka saka mata aka sa mata daya anan aka sa mata biyu ana a baya aka dauki mata kudi muna fada ta zo tana kuka abin yemen da ban takeici iko Allah amma Allah da iko sa shi wannan barawon da ya gama da ya dauka na gama shi domin nayi alƙawari abin ya taba ni a zuciya sosai nayi alƙawari kuma na gama shi yanzu magana da yake muku haka ya gangara yana furusuna ma to na ga cewa kowane barawo a garin nan matsalarsa ya zo ne mashi kungo ya ga cewa kaman ba matasa da ke kasuwa da kasa suna gani ba tsaro an haɗu da kowa ba san waye wannan ba su ba gano cewa kai ne wani ba identify mutane to alo da na ga cewa wannan in abin ya riga kai ya yi tsamari da kaina na fara sensibilization na fito nake cewa to yanzu akwai wanda yake gani yana da taurin kai ya isa ya ƙara sata a nan muna gani da rana ku fitar da wuka ya ƙare idan akwai wanda zai iya wannan ya yi idan ya da ƙaho to haka na fara shi na kula na ga cewa ɓarayi ma ba su da mazuciya daga wani lokaci suka fara ɗan matsawa nan ne ka gana na yi kiran wannan group security da ya gani
jami'an tsaro da jami'an tsaro muka fito domin kuma sai zo cikaro da karshen shekara eh duk karshen shekara da ma'ana yawa yawan zari babu zaman zari da sauransu zaman da lafiya kowa na so ya enjoy sallah December ya zo kowa na son kudi to me suke zuwa suke su fake a kasuwa idan ka zo dan sayayyan ka da sauransu kaman sallan mu ne a lokacin za su yi kaya mai kyau a lokacin kowa yake so dan rike dan waya mai kyau to haka zalika sallan arna suna ganin cewa a wannan lokacin barayi suke zuwa su fake in ka saya za a zo a kwace ma da karfi haka ne bugu da kare yanzu akwai wani abin da ma suke yanzu irin ma su sayar da wayoyi a hannun eh kan an sayar ma yanzu sai a ce a zo mun manta akwai layin ma cikin waya bayan dauki kudin kansa aljiyo kana dawowa da wannan wayan sai a ce maka to ai wayan nan ma wayan sata ne wayan sauransu yanzu ba za a iya mayar ma tsorota ka an ci kudin ka ba za a mayar ma da wannan kudin ba to wannan ma ina jin ma gwara don na ci ne resell bazan yace zan yi magance resell ba domin resell wannan sai gwamnati in aka kama ka zaka je ka biya ka san yau an ci gaba zaka dauki wayan mutum ka sa layin ka ciki zai listing ka domin za ka kama amma maganan a yanka circulation satan ai kama mutum ga mutum da wuka ana sata alhamdulillah na samu ma'aikata wanda gaskiya suka tsaya suka magance su Faruk sunanan da dama wanda ba san alchafa sunayensu wanda su mara min baya alhamdulillah mun fito yau kusan kwana 10 kenan babu magana aggression hatta dimanche za su tsaya kasuwa irin in ka zo dan sayayya baka da lokaci a rana suke fitowa da wukake yanzu da na manta ne na son kama wukakin da muka kwace nan barayi malla barin da ka wukan nan in aka kama ka da wannan aka nuna ma wannan wukan to zaka ba da duk abin da yake jikin ka to har na gidanka ma zaka je ka nuna wallahi wukan zai haka wukan haka doguwar wuka in aka cire aka zaro to ga baba yaro shine sheda yau bai wata guda ba haka ne haka ne barawo ya shiga anguwa ya sati wani gwanmu wa yana gudu sai ce sai sa amununa nan ni na jefar da jakata na dinga bin shi sai shigo layin su fali tun daga anguwanmu iko Allah sai shigo layin su fali sai me zai layin su fali dama akwai tsaro ɗan gajin nan suka fito aka sa hannu fali shi ya kira shawa ya sauko muka kama shi muka ya jefar da wuka da yake a duhu ne muna zuwa munin ga ya jefar da muna dudduba mai jefar shi muka ga dogon wuka to mu da wukan da shi muka hada mun tura shi gaba to wasa dai ta kokari ta biya kudi ta yi duyin da za ta dama don a sake shi aka ce sam to kaga kenan kuma bayarbe ne to kaga kenan wannan aiki gaskiya ba karamin aiki bane amma mun dauka matsayin mu na shugabannin matasa mun ce za mu yi kuma alhamdulillah za mu yi in kuma muna yi to Allah ya taimaka kuma Allah ya baku karfin domin wannan babban aiki kuke yi to baba yaro ta bangaren unguwar kuma ana kuka da yawa da fashi masu shaye-shayen kwaya sauransu suna bayan sun sha kwayan kuma su dinga yawan mutane fashi da sauransu a unguwar ku su ma yayi karkon suna ta bangaren ku yaya kuka yi game da magance irin wayannan sace-sacen to alhamdulillah malam labaran tashan nan da na DBS alhamdulillah Allah kara ta tayi gaba har gaban ubangiji amin tunda yake mai ubangiji ne ba da izini aka yi ta amin kwarai shi shugaban inamu ubanmu eh Alhaji baba kuka mu domin da mu a nan gaba ki da nin na zauna na bazan ci ne kam bawon Allah nan bai share min hawaye na ba yayin da nake kuka haka ne gaskiya Alhaji baba Allah ya baka yawan rai ba mu so maka mutu yanzu tun yake mutuwa ta zama dole amin ko ba haka ba amma dai ba mu bukatar su da mutuwa a yanzu Allah ya baka yawan rai amin ka ci gaba da taimakawa mutane kara mu shekara na kaman 100 kuma dan da wannan shi Allah ka gane amma da irin shekaru kuma 35 su ya karu akan shekaru shi da shi ke wallahi to shine malam labaran gaskiya tun da yake gidan television wasu suka ce ba yanda za a zuba zai bayani da yawa bane amma kuma ne ka taƙaice ne duk television da ake kira na kimin ba game da tsaro a cikin gwamnati har sai a TV fara magana take ba inda wallahi ba inda television ba wallahi ba inda su da dama a zaune a can haka kafin a hauro wannan an kira ne na aka tana bukata na a Africa FM na da masu wani lokaci saboda ina da tasha mai tarihin albarka na Hausa to bismillah muna sauraron ka game da tsaro da shaye-shaye a yau kan ba za a ce kawai shi Nobel Congo ba ko kuma Nobel Makiyama ko ta ina ana shaye-shaye haka ne kuma ana maganan fisge kwace abin da fashi haka ma ba za a ce shi lallai shi wajenmu ba amma ana maganan number 1 akan neman tsaro akan wannan anguwar Makiyama ne ni ne president wannan kuma ni ne shugaban matasa a wannan anguwar kaga ne
abubuwa guda ne wake nan ba da kudi na siya ba wallahi na cikin zamana kawai aka zo aka meme ka aka baka wannan shugabanci a matsayin da nake a yanzu nan ko na wannan abin da mun ga maka CVM committee vigilance makiya gwamnati ya san da zaman wannan duk kuma ya faru wallahi sha ce faliyu alo fali ko kuma idan lambara faliyu shef alo ana ne prefera kiranka governor kiranka to ya akai ka samu wannan sunan shi nake so mu ji wato me yasa wani tsari kuka yi haku ka magance tsarin abin nan na auto defense na mun yi shi a 2017 ko 2017 mukai wannan abubuwan mun soma ne kamar ni December kamar haka saboda domin mun ga dama mutane da dama da yan taurin kai da masu cewa suna da taurin kai kuma ni a wajena ba taurin kai bane sun soma daukan wani sun soma jiji da kai wani hanya ne na daban ka gane a tsayayen da Ahmad ya fara shi kaga a zaro mutane ka kaga to ba wani zai ce bai tsoro ba amma wallahi ne kan barawo za mu ka ya zaro mu banza don me kai wasa na kwata ba su na da hukakin haka haka ne a gidan sojawa yi suna nan haka ne a kofar a fada suna nan to wayannan wanda suke nan a waje na da wajen sarki wanda suka gudu suka gwammace su gudu suka zubar suka tafi to amma wanda na kama su da wukakin su nake kai su kuma su je fursuna tun ala zai gani to anyan gaskiya Allah ya taba barin bawon sa babu sa wannan gaskiya to kuma shine nake ga a wannan shaye-shayen nan kullun a dambe muke da wannan sarki gagan shi da kanshi ya fito muna fitowa 11 dare da rabi mu haɗu a kofar fada duk biliyan da na faɗa lunguna 13 na block na ya fi da treasure block amma a yanzu a matsayin treasure muka tsaya a fito gaba ki daya a taro menu na bugawa 12 dare sheko a rabo ana yawo to yanzu tun da muke wannan aka sani shi duk an wani shiga an tire makiya shi mu saka igiya mu saka mu rubuta stop ku tare a ce a zo ta wannan bangare a sa igiya stop haka aka sa duk shop the block duk wani lunguna angon shi idan ma lungunan shi lungunan suke na sako na cikin angon ka ya kai ma 100 duk 100 haka zaka saka igiya to haka muke bai to manne a matsayin na shugaban wannan auto defense ina bi kuma ina bi layi ina control yan aiki kuma su bi ni su shi sarki da yan fadar sa manyan yan fadar nasa suna iya koma sai karfe 3 su ne su huta mu ci gaba har shida nan kuma kafin mu koma takarda tana nan kowa shega mini me ya faru me ka gani to wannan abin da kuke ana biyan ku to wannan biya da ba za mu ce mu za mu shiga yan cikin gidaje mu na anguwa mu ce ya iyaye mu su biya mu ba amma don gaskiya mun doki mataki yan fatirin nan mu bar gani wai su su ne domin kare musu dukiyansu ko ba ka ba mu bar gani su da kansu a yanzu suka yi su murna wannan kare musu dukiya kuke wallahi malam labaran su da kansu sun murna wannan har wani yana da banki CCA yana da waye duk a cikin ango email yana da babban gida a makiya ta fast da masallacin juma'a CCA ko ba na shi bane mai so kandem wallahi riga yayi mana kayayyakin aiki har da gurje mu ne da mashi mu ba mu amfani da kayan bugi mutane da hannu mu muke sungulan mu abu dai mu muke amfani da sitoci amma wai sanduna da kaka mai su aduna na mu duk wannan ba mu bukatar wannan mun fi gani fitowa da hannu sheche to yanzu ya ji amma da mu'addi zai iya taimako mace zai taimako she sai muna toci kuma ya bamu kuma kayan da ya ka yau da na inda wanda sarki ya saya to da ko wanda mai sarki waje kandam ya kawo kuma wallahi a yanzu na su duk yan block suka ce su malo su mana wannan kayan su prefer yanzu magana da yake maka da ko wanda ya ce mai in bashi addin mutane nawa ne kuma shi zai mana wannan kayan aikin shi ma domin shi da kanshi shi so su prefer wallahi yana zuwa mu ya ga aikin da kuke yana zuwa haka ne ba wai ya gani bane yana zuwa mu juye anguwa kaga ya fito shi kaga shi kamar ya kamar dan mai tafiya a kullun kafa ba ce dewa ba yanzu ne suka gane suka ce mai tafiya fali ne ba shi fa sai ne ba shi abin super fail ne haka ne wai bi ma ana mi ne kaga dai zaki mu na sojoji ke na sojoji to madalla zamu je mu saurari sarkin unguwan ku yayi bayani akan maganar tsaron saboda haka sai mun dawo zamu ci gaba wato shi sa muka sa in samari guda biyu da kuma malami da baba yaro bayan haka kuma anguwan mu ba yaran anguwa masu shaye-shaye domin wadansu za su dauka akan mamaki yan anguwa ya fafi yan anguwan nan suna shaye-shaye wannan babu masu shaye-shaye wanci wanda suke zuwa anguwa ne shi sa wani lokaci utilitarian misati kamar su prefer
mu yi aiki da shi ta can baya inda muka tafi da azunna a ga yaran ne da suke a sauni anan aka fasa gidaje mutane da suke barin gidajen su ana waɗannan aikuna a gidaje ne to yaran matasa abinda zan ya gaya maka suna ji munu muka yi musu magana suna ji kuma suna sun amince da abubuwan da muke yi magana aggression ka fada magana aggression in aka dauka kamar a kasuwa wannan ma mun kashe ko da ko babu dewa domin da ba za ka iya mutum mace ba ta iya zuwa da su sarkunan ta ba za fi je a yanzu hakan nan ba za a iya yi waɗannan ba ni zan iya gaya maka cewa ko da yamma ka zo ka zaga anguwa nan ba za a iya aggression ka ba in ka ce magana harkoki da suke yi na maganan kwayo ba ta wancan shashi za mu yi mu ce eh waɗannan ba zai ƙare gaba ki ɗaya ba domin akwai be da kuma yawa kamar da yake da don abin da zan yi gaya maka kenan cewa maganan su samari waɗansu tashin hankali ko kuma wani magana aggression ko kuma suna shaye-shaye inda kana da wannan information maganan shaye-shaye a anguwa waɗansu iri daban amma ba yaran anguwa Ahmad yanzu dai wato kuna so ku gaya mana cewa kun magance duk wayannan matsaloli na tsaro mutane za su iya shiga da fita ba tare da wani matsala ba wallahi mun magance domin akan gaba ma gaskiya muke yanzu domin mun yi yamma gayyatar ku a duk tashoshin television gabaki daya da media kariya general na kara tabbatar mutane domin da muna yara an dinga faɗa mana yan kasuwa in sun bude facirin su da Victor Ajizu akwai reset M234 million da ake yi an 203 da jitan a epoch kenan a da amma yanzu abubuwa sun dan sanja saboda masu zuwa sayan kayan na gani a rezo su shiyo suna gani a kafafen yada labarai da sauransu barakai sai ka zo da kuɗi mashi kungo ana fashi haka ne kuma ke za a yi fashi a kwace ba haka ne to kana fahimta to dewa sun ragu misali ma fashin da aka yi a banki a kusa da ku nan wannan bar ma banki kwanakin baya ma an yi a cikin shago cikin shago mutum na nan yana fada da kuɗi na jan kuɗi ana so ka shuka subhanallah ka dauke kuɗi ana gani wannan an yada a duk duniya subhanallah amma magana nake ga maka na wallahi duk an kama su duk wannan yara guda uku duk gaba ki daya inda nake jinjinawa tsaro na kasan nan maganan gaskiya an yi kokari duk an kama su wato an ga abu ne live postal police na an fast so ka shiga facirin wato an ba su fax akan cewa shago ka suna kudin lissafin kudi kuma haka ne suna shiga suka samu ana kirga kudi za fita da kudi su uku suka kama jaka suna ja ana soke su da wuka a baya subhanallah suna karfi to wannan maganar da zan ga maka kwanan nan director finesse voyage ya gani da wata riga jikina kasan ne aiki ne ma finesse a yi poka da yace rigan ya burge shi yace don Allah ai naka din kamiya nace mishi in ka zo na mita mishi kwatancin a sayan tura zan mashi kongo yace min ba zai taba zuwa mashi kongo ba yace me ne kawo shi yace me faru yace inda nake gani a rezon su shiyo ana suka mutane da wuka ba zai taba zuwa nace mishi hada ne ya kwatar da hankalin shi yanzu ma muna so mu ganar da mutane duniya ga baki daya akan cewa mun yi shara ka gane da nake faɗa ma a farko sharan da muke faɗan nan ba kawai na dauɗa ba ne mun yi shara ma na miyagun abubuwan da ake siyarwa da mugayen mutane suke munanan ayyuka duk mun share wannan alhamdulillah a yanzu kuma gaskiya ba zan ɓoye maka ba wannan duk ƙoƙarin Musa Allah ne kuma gaskiya sarki ba ko maganan gaskiya bai wasa ka san shi abubuwa ne suka dan masa yawa ga president conseil de chef ga shugaban sarakuna ga shugaban anguwa ga shi shine president abin nan sarkin bamuwa da sauransu to amma hakan yake zuwa mu zauna ya kira ni kullum sai mun yi magana da shi a Ahmad don Allah gaskiya na yadda da kai ma ka taimaka taba me matsalar ku in gaya masa ya bamu shawarwar da sauransu to kaga na alhamdulillah muna ganin ci gaba yana da himma barai ta maganan kula da abubuwa da tafiyar da abubuwa yana da himma akan wannan abubuwa to kaga yanzu ma mun yi magana kan makabarta wanda muna so jama'a gabaki da musamman matasa ana gayyatar dukkan al'umma musulmai mu haɗu a makabarta ranar Lahadi
a daidai karfe 9 insha Allah akwai aikin gayyan da za a yi na lada ne kuma muke kira duk matasan duwara babban duwara ga baki da inda halimu haduwa wa wannan makabatar su kuma wannan tsari za a yi shi har zuwa wato za a yi so uku ne kuma uku ko hudu haka yawa domin aka shiga watan January ma shine janvier za a ci gaba da yi za a cikin watan janvier za a yi so biyu inda ake so kowa da kowa ya sauka makabarta domin aje ayi aikin noma a nome makabarta da kuma abubuwa kukan kukun ga inda makabartan ya zama an yi mata katanga an gyara amma cikin ne kuma dan saura da ran kammala ayyuka cikin ma ana nan ana ta yi matasa ana nan suna ta kokari suna nema su fitar da hanyoyi yanda za a yi tsari dai komai ya tafi yanda yake so saboda haka ku taimaka kuma al'umma saboda haka mata su taimaka da ruwan sha da ainihi abubuwan da za a iya taba ga matasa saboda matasa za su je da sassafe za su yi aiki akai kuma muna fatan kowa neman lada yake aikin lada ne da kowa zai samu lada kuma iyayenmu ne haka ne ƴaƴanmu ne mazajenmu ne duk gashi nan dai kowa da kowa haka ce gidajenmu ne yawa kowa kuma zai gyara ne zai kwanta kowa kuma nan zai kwanta saboda haka kada mutane su manta kuma ana kiran al'umma da su taimaka da motar ƙasa wanda za a cike ramuka da suke nan domin a ci gaba da binne mutane lokacin rani ne yanzu ana buƙatan kowa ya kawo nashi kuduman jaka 25 ne motan ƙasa saboda haka ba zai gagari kowa ba kowa ya dage ya kawo tashi taimakon ba masu kuɗi bane kadai za su yi aiki saboda haka masu kuɗin ana kiran su waɗanda suka yi alƙawari da su yi kokari su ma su cika alƙawarin da suka yi na cewa su akwai wanda suka yi alƙawarin mota 200 na ƙasa da sauransu har yanzu dai bamu gani ba saboda haka muna jira da fatan za su kai Allah ya taimaka to fali angonku yanzu akwai tabbaci mutane za su iya walwala babu wani matsala haka ne wannan kan tabbas ne wannan yanda ka faɗa babu kokonto ka san masu tsoro suna ganin cewa abinan ya kamata ku ba su tabbacin cewa kun yi aiki kun magance duk wannan matsalolin mallan labaran shekaji mutum ya ce maka a ne ne yana kana ji kana gani ya fisge zai a ne kai ne wa kai ne wa kuma duk Hausawa da abin su ana ba ma Hausa wato a yau Hausa ta zama ruwan dare eh kowa na yin Hausa haka ne kam haka ba wai wai sani ruwan dare ne gaba gari haka ne kowa Hausa da akwai yare da tafi Hausa a dade bayan larabci a yanzu babu kowa na yi haka ne kai a fali ni ne kai wa a matsayin wa kada kai sata kawai ka gani wai fali domin kai ne wa kace ni ne barka yawa ba zai yi ba wallahi ka suka zaro ka su zaro ban za kullum fada nake gaskiya saboda domin addu'a ma kawai ma da nake ma yana kare ni da wuka ta shiga ciki na haka ne Allah kuma ya dada kare ku saboda haka muna yi muku murna da kokarin da kuke yi Allah ya saka muku da alheri a karshe da na so dan jiwa da shawara matasan a gurguje wannan aiki gwamnati ba ta saka soja daya a bayan mutum ko wani mutum guda kasa guda daya ba wannan dole ne mu matasa nake kira da babban murya ba matasan ko kona makiya ba na duwala na Kamaru ga baki daya mu taimaka wa gwamnati da mu magance wasu matsaloli muna shaba muna masu karfi annabi ma zai magana akan addini da mu ne magana matasa ku gaki da mu da mu gida komai saboda haka dan Allah ina kira kuma ina gaishe da shugaban Mashi Kongo kasan kwanan naka akai zabe wanda shi ma gaskiya sun ki yau da ba dan nazo nan ba muna da meeting sun ji dadin ayyukan da muke na security na Mashi Kongo a central zamu ga baki daya to gaskiya ban samu ba saboda na taho nan in Allah da zamu samu lokacin zamu gayyace ku wanda zamu turne ga baki daya a duk ancient wajen a dauka pura duniya nuna wa duniya cewa yanzu akwai security a yanzu a Mashi Kongo commerçants sun ce ya fat kowa zai iya zuwa daga nesa ya zo ya ciniki ya kuma ba matsala to ma gaishe da sarki anguwan mu na gaishe da jama'a anguwa na gaishe duk commerçants na gaishe da abokanai musamman ma ɗan committee de vigilance na suna kallo na yanzu duk group ga baki dan na gaishe su to madalla mun zo karshe saboda haka muna gode muku da kasancewa tare da mu domin a wayar ma al'umma da kai to jama'a mun zo karshen shirin namu na yau da fatan abubuwan da muka gabatar muku ya gamsar da ku a madadin dukkan waɗanda suka taya ni shirya wannan shirin ni ne naku Alhaji Labaran Bagobiri nake muku sallama wassalamu alaikum wa rahmatullah amin wa alaikum assalam wa rahmatullah wa barakatuh